नमस्कार फ्रेंड्स की दोस्तों का संपत्ति कराने का कोई चीज नहीं हमारे आने में आई विश्व की जाना जाए तो अल्लाह पर बेबी ला बेबी गाइस को मैं अंबा खबा बुझ रही हूँ बाव को मैं बड़े ऐसा नहीं कर दिया काम है बेगाड़ी बेगाड़ी यो كاجي سامعك يا فريش بقول من اللي ما جاب لك كاو زين بابا بايك ها كاجا كوما سيرا سي كا cikin mutane bi mai makwanya zagaya eh abu sun danda tare yau ina karkara bibi kai kin bibi ai kin bibi kin kyau sosai sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka kara so ka ce wannan ba Ne kawa da mai kinto sosai na bugu bugu Ne ban da shi ba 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 wannan wani irin shashanci ne lemon fa nace ka je ka rako mu abinci kadai ko ruwa ruwan ma kuma tsabar take kanci kasba a cikin kofi na saka na saka soko kawai shashasha mara lissafi kai matsalar rayuwa da talaka kenan wallahi matsalar ka janyo almajiri daga kauye yazo tijani kulli kenan ka kawo cikinka soko shashasha kawai so kake sai kayar fani ba sha hakuri kala da nau ka bani da haki ka sani bibi kawai ka je sai mu magana bibi a waya saboda yanzu na dan hasala kuma ke san bibi ni bazan daɗi ba bibi ka gani idan na fita ta ana samun matsala ba da mara ba ne kuma